Jami'a ce kashi na uku. Masoya masu sauraron taskar Hausa Novels, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban wannan labarin wanda muke kawo muku a wannan tashar taku. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya masu sauraro. Wani irin ihu ta saki lokacin da ta fara ƙoƙarin ƙwatar kanta. Ina Madam Grace ta yi nisa, cire hannunta ta yi, ta saka bakinta a ƙasanta kamar wata mayya, haka ta shiga lashe gaban nata. Tana wani irin nishi tare da ihu, kai ka ce kama ta akai da duka. Ita na yi, Halima na yi. Mardiya, Mardiya, Mardiya. Da sauri Mardiya ta tashi daga baccin da ya ɗauke ta, ba tare da ta shirya wa hakan ba. Ta ce, Suhaila, me ya faru? Wallahi kin sa gabana ya faɗi. Suhaila ta ce, an kafe mana jarabawa, yanzu nan aka turo group ba mu da carry over. Ɗauke kai Mardiya ta ce, Suhaila, kawai zan je na ce mai na amince. Ba na so karatu na ya samu tangarɗa. Ina babba ya ga naira 250,000. Suhaila ta ce, abin da ya kamata ki tun farko kenan. Kika tsaya kina shirme. Share hawaye ta yi, ba wai don tana so ba za ta aikata haka, sai don cikar burinta da muradinta na yin karatu mai zurfi. Suhaila ta ce, ki yi haƙuri, komai yana da lokaci. Aure ne fa na shekaru 3. Allah na tuba, shekarar nan kamar yau take. Nan da nan za ki ga kin gama, kin ga ta wani ɓangaren an ɗauke wa babba nauyi mai girma a kansa. Burinsa zai cika, za ki yi aure kina zaune a ɗakin mijinki kina karatu. Ƙasa ta yi da idanta ta ce, a yanzu idan zan same sa mu je na faɗa mai. A'a, mu bari gobe Suhaila, ta faɗa tana kallon takardar da take hannunta. To Mardiya ta ce tana ɗaukar littafi ta ci gaba da karatun da take yi. Wannan kenan. Agogon hannunsa ya kalla ƙirar rado baƙi ƙarfe 9:30. Baya ji zai iya zuwa gurin Afiya duk da ya yi mata alƙawari. Cizon lips ɗinsa yana lumshe shanyayyin idanuwansa. Ganin kiran Afiya, ɗaukan wayar yana jan ƙaramin tsaki, ya maida aljihunsa ba tare da ya ɗaga ba. Ɗaukan kiɗin motar da ya tashi tsaye, yana ƙara jan ƙaramin tsaki, ganin har yanzu bata daina kiransa ba. Bai san me zai faɗa mata ta fahimce sa ba. Fitowa ya daga falon nasa ya kulle pad ɗinsa ga baki ɗaya, a hankali yake taka staircase. Jin muryar Muktar suna hira da Momi. Murmushi ya ƙarasa sauka. Kallonsa Muktar ya ce, tuzuru ka sauko kenan. Haɗe rai ya kalli Momi ya ce, Momi kin ji abin da ya ce min? Momi ta ce, Asim ƙarya ya maka? Wallahi ya ma karanta maka da bai ce ma shugaban tuzurayen duniya ba. Zama yana cewa very soon zan kawo miki matar da zan aura. Muktar zo ka raka ni zance. Da sauri Momi ta kalla agogo ta ce, karfe 9:30 fa, wace budurwa ce za ka je zance wannan lokacin ta fito? Momi sai dai in ba so na take ba. Ba dai so kike na yi aure ba? Insha Allahu na kusa yin. Kawai Momi ta ce. Muktar dariya yana tashi ya ce, kamar gaske mu tafi na ga kowa ce. Momi ta ce, au kai ma baka santa ba? Ta tambaye shi cikin mamaki. Muktar ya ce, Momi ban santa ba, sai dai yau idan ta yi zan faɗa miki, idan ba ta yi ba zan faɗa miki. Momi ta ce, to Allah ya kiyaye hanya. Amin ya Allah. Suka ce suna fita kai tsaye parking space suka nufa. Remote ya danna, kofar motar tasa ta buɗe. Gurin zaman direba ya shiga. Muktar ya zauna a kusa da shi, a tare suka rufe kofar motar. Kiyayewa motar ya fara tafiya. Muktar ya ce, kai ina za mu? Gidan Afiya. Ya ba shi amsa yana kallon gabansa. Hon yawa security ya buɗe, a guje ya fita saboda tsabar takaici. Muktar ya kasa magana. Sai da suka hau kan titi sannan ya ce, Asim, duk abin da kaga iyaye sun ce ba sa so, wallahi akwai illa da suke hangowa mutum. San Afiya bata dace da kai ba. Afiya bata dace da mace ta gari ba. Tarbiyyarta da halayenta sun sha bamban. Asim ya ce, Muktar ka taya ni da addu'a, wallahi ji nake ba zan taɓa iya rabuwa da ita ba. Kamar ba na cikin nutsuwata, ji nake kamar ba ni ne ba, kamar saka min zuciyar wani akai. Ni ma ban taɓa tunanin zan tsinci kaina a haka ba. Tunda na taso abinda Momi take so shi nake so. Amma a karan farko da zan mata halacci, karan farko da zan cika mata burinsa na kasa. Ji nake kamar an ɗan ɗaure ni, ko tunanin rabuwa da ita ba na iya yi. Look Asim, na san kana da ibada, ka ƙara dagewa, na san ka da riƙon addini, ka ƙara tashi tsaye, ka kai wa Ubangiji damuwarka, ba abin da ya gagari Ubangiji. Yanzu rayuwar nan sai ka riƙe ibada sannan za ka ga da kyau. Stiyarin ya juya yana shan kwana ya ce, insha Allahu zan dage. Allah ya yarda, ya faɗa yana mai da hankalinsa kan wayarsa. Karawa ya a kunne yana cewa, mai ki yi haƙuri, na je gidan Hajiya ne. Daga nan na biya gurin Momi na gaishe ta, na ga jikinta.
yanzu kuma mun fita tare da Asim. Daga ɗaya ɓangaren ta ce, ok, ya jikin nata? Muktar ya ce, da sauki alhamdulillah, komai yana tafiya daidai. Kairiya ta ce, Allah ya ƙara sauki, ka gaisar min da Asim, insha Allahu zai ji, ya faɗa yana sauke wayar daga kunnensa. Ya maida aljihunsa ya ce, Asim, Kairi tana gaishe da kai. Ina amsawa ya ce, fakin ya yi a ƙofar gate ɗin gidan Afiya. Wayarsa ya ɗauko, ya danna mata kira, bugu ɗaya ta ɗauka. Cikin shagwaɓa ta ce, Honi, na yi fushi, sai yanzu ka ga damar kira na? Asim ya ce, sorry, fito ina ƙofar gida. Yana kaiwa nan ya kashe wayarsa. Da kallo ta wayar tana kallon Charity ta ce, kin ji abin da ya ce, duk wannan shirin da ne ya tashi a banza kenan? No, bai tashi a banza ba. Ke fa mace ce, za ki mai kissa da daɗin baki ya shigo cikin gidan nan. Na san ko Allah su ƙarya yake ya kubutar da Asim, saboda shirin nan da kika yi wallahi bai isa ya tsallake wannan tarkon ba. Charity ta ƙare maganarta tana ɗaga kwalbar giya. Fartai da idanta tana ƙara jin ƙarfin gwiwa, tashi ta ja straight con ɗin da take jikinta. Ta wani roba tamkar ba ta saka komai a jikinta ba, domin ko guda ba ta saka ba, ana hango tudun numfan ɗinta. Juyi ta Charity tafi ta tana cewa, ƙawata kin ga ko yadda kika haɗu, wallahi yau in harshe ba dutse ba ne, ko dole ya wani abu komai naki smart ne. Dafa kafaɗar Charity ta ce, Allah ko? Ta faɗa haka tana kashe mata ido ɗaya irin na rikab kuma cikakkun 'yan duniya tantagaryar 'yan bariki. Charity ta ce, maza ki je kar ya gaji da jira. Ok bye, ta faɗa tana tafiya da ƙyar domin takalmin da ta saka mai tsini ne, ga rigar tata ba ta ƙarasa har ƙasa ba. Da kaɗan ta haura cinyarta, ga wata uwar tsaga, motsi kaɗan tai za a iya hango bambam ɗinta. Farare tar da su suna up and down suna leƙowa, sai ka ce ba dare ba, ta ci uban makeup, hannunta riƙe da wayarta. Tana dannawa tana taunar cigam, haka ta ƙara sagunsu. Nokin ƙofar motar tasa tana sakin wani kilin smile, ƙasa yayi da glass ɗin motarsa. Wani kallo yayi mata ya ɗauke kansa ya ce, Afiya, wannan ba sutura ba ce, ki je ki canza kaya ko ki saka hijabi, ga kanki babu ɗan kwali, ba kya tsoron aljanu? Turo baki ta yi cikin shagwaɓa ta ce, to ka shigo cikin gidan mana ka zauna a cikin mota. Muktar ya yi saurin dakatar da ita ya ce, Hajiya Afiya ba magana? Dafa kanta ta ce, Muktar ya gari ya antintawa take. Alhamdulillah ya ce yana ɗauke kansa. Marairaicin murya ta ce, Please ku shigo ciki mana. Asim ya ce, ki yi haƙuri, sauri nake, kin ga dare yayi. Daga nan zan sauke Muktar na wuce asibiti. Ji ta yi wani abu ya tsaya mata a maƙogwaro saboda tsabar takaici. Ta san lokacin da ta dunkula hannu ba, har farcen da ta saka ya ji mata ciwo bata damu ba. Ta matsa daga cikin motarsa ta ce, Ok, ba komai, Allah ya kai ku lafiya. Amin ya ce yana zuge gilas ɗin motarsa. Dafa bangon gidan ta cire takalminta, ta shiga cikin gidan da gudu, ba ta tsaya ko ina ba sai a tsakiyar hamshakin falonta. Fashewa ta da kuka, Charity fitowa ta jin kukanta da gudu, shigarta toilet kenan, ta gama cire kayanta, ta ji kukanta cikin tashin hankali ta ce, ina Asim ɗin yake, me ya faru? Lokaci ɗaya ta jero mata waɗannan tambayoyi. Afiya ta ce, sun tafi wallahi, sun tafi. Shirina ya tashi a banza, hanya kuwa Asim yana da lafiya. Charity zama ta a kusa da ita, ta kama hannunta tana shafa mata tafin hannun nata, tana mata masajin hannunta. Ta ce, gaskiya ba shi da lafiya, kawai ki kira Samuel ku kwana tare, zai ɗebe miki kewar kai ɗin nan. Cikin kuka haɗe da murya ta ce, Charity, ba na son kowa sai Asim, ba na sha'awar kowane namiji sai shi. Wallahi shi nake so mu kasance tare da shi. Takaici ne ya kama Charity, amma sai ta danne ta ce, ok, to ke yanzu dai kin san duk wani lafiyayyen namiji ya ganki sai hankalinsa ya tashi, sai ya je yana so ya kusance ki. Amma gaskiya dole na faɗa miki gaskiya, ko da za ki ji haushi, zuciyar Asim kaɗai kika mallaka ba wai jikinsa ba. Yana da iko da jikinsa, kuma Asim ya yi nisa, ba zai taɓa kusantar zina ba. Don haka ki canza salo in har kina son aikin ya ci gaba da tasiri a kanki. Dole fa wata ran ya aure ko da baya so, kuma zai haihu, ke kuma me makomarki? Ki canza tunani idan har kina so ki mallaki komai na rayuwar Asim, sai kin aure shi in har fa kenan yana da lafiya. Idan ba shi da lafiya to fa ba iya ke kaɗai ba, kowace mace ba za ta taɓa burge shi ba. Ki zauna ki yi tunani. Charity ta faɗa tana saurin barin gurin. Shiga toilet ta kifa kanta jikin bango tana sakin wata ajiyar zuciya. Hawaye suka shiga sintiri akan fuskarta. Cikin falo kuwa sosai maganganun Charity suka ratsa ta. Ta shiga auna su da sigar ma'aunin magana. Tana son tantance gaskiya, ta zaɓi hanyar da ta ga za ta fi mata saurin isa ga burin nata. Wannan kenan.
Ina matan da ake kira da mata ba muna mata ba, duk wacce ta amsa sunanta ‘ya mace tana tattalin kanta da lafiyarta. Mace ‘yar gayu ce, mace ‘yar kwalliya ce, kuma aka ce mace ba ta tsufa muddin tana gyara kanta. Diwan shekarunki idan kina tattalin kanki za ki ci zamaninki sannan ki ci na wasu. Kada na cika ku da surutu, Mam Amra ta zo muku da ingantattun magunguna na mata masu kyau da inganci, musamman maganin gyaran nono da mafi akasarin mata suke damuwa da matsalarsa. To sha kuruminki ‘yar uwa, muna da sahihin maganin gyaran nono da zai dawo miki da martabarki. Duk lalacewarsa muddin kika yi amfani da magungunanmu za ki godiya. Sannan muna sayar da maganin sanyi mai kyau wanda yake kassara kowane irin sanyi na fili da na ɓoye. Akwai supplement gangariya masu kyau irin waɗanda ba su da matsala sai dai su gyara garkuwar jiki. Muna kuma sayar da turarurrukan wuta, humra, perfumes, sabulan gyaran fata, dilka, kayan gyaran jiki na amare, dahuwar kaza da ciccibi, zuma, gumba, tsumi, turaren tsugunno, miski da duk nau'in abubuwan da suke kankaro da martabar duk wata ‘ya mace. Mam Amra fatanmu shine mu ba da gudunmawa domin samun zaman lafiya a zamantakewa. Muna garin Kano amma muna tura kayanmu kowane gari cikin farashi mai sauƙi da rahusa, kuma muna ba da sari cikin girma da mutunci. Ga kaɗan daga cikin abubuwan da muke sayarwa: maganin rage tumbi, maganin gyaran nono, maganin sanyi, ƙarin ƙiba, girman hips, ƙarin ni'ima, sabulan gyaran jiki, humra, turarurrukan wuta, matsi, miski, dilka, gangariyar supplement ɗin da zai mayar da ke tauraruwar mace, fatar ki ta yi luwai kamar kina rayuwa a Turai. Ke dai kada ki ƙasa a gwiwa, cikin sauƙin farashi ƙalilan za ki kankaro da martabarki. Mam Amra tana maraba da masu siyan ɗaiɗai ko masu buƙatar sari. Ku tuntuɓe mu a lambar WhatsApp ɗinmu a 08080834800. Kallonsa Muktar lokacin da ya gama daidaita fakin ɗinsa ya ce, gaskiya in har zan baka shawara ka ɗauka Asim, bai kamata kamar kai ana ganin ka da mutuncinka da kima ba a cikin ƙasar nan ka dinga mu'amala da wannan yarinyar. Wata ran fa wallahi ba wanda ya isa ya kankare ka daga zargin mutane. Wannan Asim ba matar aure ba ce, kalli Maradiya yarinyar kirki, ko ba ma ita ba akwai mata waɗanda gidansu gidan tarbiyya ne. Bai kamata dan barin mahaifinku ba a ce kai da kake babba ka kasa samu matar kwarai ka aura. Asim ya ce daga an yi magana ka ce Maradiya, to ka aure ta mana. Kai ni ba na son village girl, ba abin da suka sani ba abin da suka iya, gidadawa ne. Me zan yi da mace ba wayayya ba, wannan yarinyar da bata yar ciki na ba. Muktar ya ce gaskiya kayi nisa, baka jin kira. Ni kai nake yi wa sha'awarta, wallahi ba dan ina maka kwaɗayin aurenta ba da tuni ni zan aure ta. Na jima ina bincike akan yarinyar da ɗabi'unta. Asim buɗe ƙofa ya fice, domin idan ya ce zai tsaya jin maganganun Muktar to fa ransa ne zai taɓace. Ai ta magana ɗaya da ba dan ya san asalin Muktar ba da sai ya ce maye ne. Wannan magana ta ki ƙarewa. Shi fa tun da ya ga yarinya ƙarfe 11:30 na dare a wajen wata mota ya sauke su ita da ƙawarta, ya ji ya tsane ta, ya tsani mazinaci, gara wanda zai fito da halinsa. Amma masu saka hijabin nan mafi akasari 'yan iska ne, fakewa suke yi da hijabi. Dariya Muktar ya ce, Asim wallahi kana son yarinyar nan, akwai abin da yake danne maka santa a cikin zuciyarka. A cikin hasala ya ce, Muktar dan Allah zo ka tafi gida, na gaji, magana kaɗan Maradiya, idan ba ta yadda da kwantarak ɗin nan ba ka samo min wata, insha Allah zan cika mu mai burinta. Za ma ta yarda, tana da buƙatar kuɗi. Muktar ya faɗa haka yana ficewa daga cikin motar. Asim ya ce, macen da take yawon dare ai ba ta da wata buƙatar kuɗi saboda tana samun abin da take so. Muktar ya ce, Asim dan ka ga mace a hotel an sauke ta, hakan ba yana nuna cewa ita yar iska ba ce. Idan har ba kai ne ka gani da idanka, in har ba a gabanka suka yi iskancin ba, in haka ne mu ma sai su ce mana mun je kama wa karuwan muro. Wallahi Allah Muktar kana da kafiya, ni kaga sai da safe ina da abin yi. Muktar ya ce, kai da kake goro ma ka ce kana da abin yi, balle ni da nake da mata. Dariya Asim ya ce, rai dai. Muktar ya ce, o ni jikar Rufa'i, dan Balaraban nan ya ji Hausa har da karin magana. Banza ya mai ya fara tafiya. Ganin haka Muktar ya ce, ka gaishe da momi ka ce mata sai da safe ni gida zan tafi. To kawai Asim ya ce, juyawa ya sai ci karo da tukunyar da aka saka flowers, kaucewa yana dariya ya buɗe motarsa ya shiga. Wannan kenan. Maradiya kwana tana neman zaɓin Allah bayan ta gama sallah ta zauna tana karatu. Idan ta tuno da jarabawar Asim da zasi
gabanta faɗuwa yake bayan an yi sallar asuba, bacci ya kwashe ta. Karfe 7 daidai ta tashi cikin sauri ta shiga toilet, cire kayanta ta yi shaf-shaf ta yi wanka ta fito sanye da hijabi har ƙasa. Ramsi da take kwance kamar bata san da yau suna da jarabawa ba. Suhaila da ta gama dafa musu taliya da manja da yaji. Daman ta bar Maradiya ne ta yi baccinta, jiya bata samu ta yi ba, tunda jarabawar karfe 9:30. Akwatinta ta buɗe ta ɗauko manta ta shafa, bayan ta gama shafa mai, ta ɗauki bura ɗinta da fan ta saka, sannan ta ɗauki riga ta atamfa roba ta saka, sannan ta cire hijabinta. Suhaila ta ce, tab, kalli yadda kanki ya tsufa, kamar ba shekaran jiya na yi miki wannan kalbar ba. Ramsu ta ce, a yanayin kan Maradiya wannan kitson ma ai ya daɗe, tunda gashinta yana da santsi. Suhaila ta ce, haka ne wallahi. Maradiya janyo filet ɗin taliyar ta gabanta ta ce, Ramsu bismillah. Zaro ido Ramsu ta ce, ni a'a, rabani da kayan ulsa. A ranar ta Suhaila ta ce, ke ma ke kika yi mata ta yi, kin manta ita yar gayu ce, kayan gwangwani ta iya ce. Maradiya murmushi ta bata ce komai ba, da yake ita bata fi son yin magana ba. So tari mutane mai girman kai suke kallon ta. Gamaci suka yi suka wanko hannunsu, turare ta fesa wanda idan ba kusanci suka samu da mutum ba, ba mai iya jin kamshin turaren nata. Fuskarta ta wanke ta saka hijabinta, jakarta ta ɗauka da yar ƙaramar wayar ta ƙira Nokia mai madannai. Saka ta taya aljihun rigarta, exam card ɗinta ta ɗauka da birinta sai takardar da take karatu. Suhaila ma ta shirya cikin abaya Egypt ash color ta yi rolling da mayafinta. Agogo ta ɗaura, ta ɗauki jakarta a gidan Jiyo ta rataya. Da yake mahaifin Suhaila yana da rufin asiri, haka ma 'yan uwanta ita ce mace kaɗai, don haka suke nuna mata gata ta ko'ina. Ta fi Maradiya da iyayenta babu yau babu gobe. Wataran ma sai su kwana 2 ba su ci ba. 'Yan shanun da suke da su sun ƙare, yanzu saura guda 2, kuma duk maza, balle su ce za su tatsi nono su sha. Gwara yanzu ma da babba yake amsar kiwo yana fita da su, shine har yake samun wanda zai aiko mata. Shi ya saka ba ta fiye shige wa Suhaila ba, duk da ita take janta a jiki kuma ba ta nuna mata bambanci. Dafa ta Suhaila ta ce, tunanin me kike? Da sauri ta kalle ta ce, ba komai, mu tafi ko? Ramsu ta ce, lokaci yayi ne? Suhaila ta ce, a'a, karfe 9:30 za mu shiga. Ok, ina ma da lokaci, ci gaba da bacci na zan yi. Ba ma lalle na shiga ba, ni wallahi ba na kaunar jin sunan jarabawa. Banza suka yi mata suka fita, kanta a ƙasa, jikinta duk ya yi sanyi, haka suka sauko ƙasa. Lokacin har ma ma'aikatan da suke aiki a reception sun zo. Gaisawa suka yi da Madan Sofiya, sannan suka fita daga cikin hostel ɗin. Tiyata da za su zauna na jarabawa nan suka je. Suka zauna a wajen tunda malaman ke ba mutum seat number da zai zauna. Kullum cikin canza seat number suke. Ci gaba suka yi da karatunsu har lokaci ya yi, gabanta ne ya faɗi, ganin motar asibiti ta zo tab da su. 'Yan mata da samarin da suke gurin sosai hankalinsu ya karkata a kansa. Iya dukiya da ilimi Ubangiji ya ba shi, uwa uba kyau da tarin ilimin addini da na boko. Shi ya saka 'yan mata da yawa suka mutu a kan sonsa. Direbansa ne ya fito da sauri ya buɗe mai ƙofa, ya jima bai fito ba. Alama wani abin yake mai muhimmanci a cikin motar. Fitowa yana sanye da ɗanyar shadda off-white. Gisna an mai aikin monogram black color, har da takalminsa da hularsa da agogonsa duk black ne. Wayarsa ce a kunnensa, da alama waya yake yana kallon agogon hannunsa. Cikin isa ya soma taka staircase ɗin da zai shiga cikin tiyata ɗin. Maradiya tashi ta domin ta bashi hanya, ƙirjinta na dukan uku, ko kallon inda take bai ba, balle ya nuna ya san da mutum a gurin. Sauran malaman department ɗin su ne suka taho da booklet da kuma question paper a hannunsu. Cikin wata leda an rufe ta, sai a lokacin za su buɗe ledar, iya matakan tsaro sun zuba shi a gurin. Ajiyewa suka yi, a lokacin suka kafe seat number, kowa ya je ya duba tasa. Ya ɗauki nambarsa. Maradiya ita ce namba ta farko, gabanta ne ya ci gaba da bugu. Shiga cikin tiyata ɗinta, cikin ɗinta wata mata ta yi. Ciro wayarta ta ita bata ta ajiye mata, da yake haka suke yi. Sannan ta zauna. Suhaila gurinta yana can ƙarshe. Fara rabon buklet suka yi, Asim miƙa mata ta yi, tana tunanin bata san ma ya zo kanta. Cikin ɓacin rai ya daka mata tsawa. Da sauri ta kalle sa, gabanta na faɗuwa, fuskarsa a haɗe kamar ko da yaushe ya ce, get out. Da sauri ta buɗe baki za ta yi magana, ya ce, kar ki sake ki ce mu komai, fita, baki shirya yin jarabawa ba, tunda har kina da lokacin tsayawa ki tunani. Jikinta a sanye ta tashi, idan ta duk ya ciko da ƙwalla. Ga baki ɗaya kowa kallon su yake, ji ta tana neman faɗuwa, ko ganin gabanta ba ta iya. Fita ta zauna a ƙofar tiyata ɗin.
kifa kanta ta yi akan gwiwarta. Ashe ma kuka rahama ne, a wannan karan kukan ya ƙi zuwar mata, shi kenan yanzu tana ji tana gani jarabawa 2 ta rasa su. Mu haɗu da ku a shirinmu na gaba masu sauraro domin ku ji ci gaban wannan labarin naku na jami'a ce wanda ta ku Umaisu ta wallafa ake zuwa muku a taskar Hausa Novels. Da wannan nake cewa idan kai kuke ya kasance baki a tashar mu, ku yi mana subscribe ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Ina godiya.